lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ka taimake ni. Malam ta kashe su. Fatalwa. Da ba akwai fatalwa ne? Sai ya kika ki kama wani maganin banza. Ni din da ake zo ki ce mun wani fatalwa? To ni wannan sanin da ke. In kika ce malam hudu, yi ma makamata ruqiya. Daura aure ne raba shi. Ina kai bari san da ke da ni aljani ne. Sai na ga zama da aljani ne ya dawo mutum. Ba ki zo ki ce mun waya ko wata ruwa hawo tana kisa, wata ruwa isa ya kisa. Sura za ka fasa fatawa ila sura. Me ya faru? Yana ne ya kira ni a waya. Baba! Baba! Ya faru? Amma! Ya faru ne? Ya faru? Baba! Duk wanda ya ji labari na sai na kashe shi, haka zalika kai ma sai na kashe ka. Lalle, hello, kina ji? Kar ki je ba, kar ki je akwai matsala. Akwai matsala da aka shaki. Kar ki je ya fara miki. Kar ki je. Fatalwa ce a gida. Fa kar ki je fa. Fatalwa ce labari za ta kai Allah ji kamu malam ka taimaka min ban da kowa an kashe yana an kashe mama na da baba na ni kaina ban fita rai za ta kashe ni ba sai sa na zo ranka wai ba kike da kuka ba ni da ruga Allah tsine miki yanka wala Allah tsine miki kada ka je kashe ni don Allah. Amma na gaya muku duk wanda ya ji labari na sai na kashe shi. Wallahi ban ji komai ba wallahi. Da Allah ki faɗi mana abu. Ita ce wacce nake baka labarin. Da Allah ki faɗi mun ban ji ko? Addu'a shiga bai. Addu'a shiga bai. Addu'a shiga bai. Addu'a shiga bai. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mazaje ne.